bazazzagi bai isa ya ce ba Kano ba gwari ba Kano bai isa ya ce bazazzagi ba gwari ba, sai dai wasa an suna yi. Amma dai a ka'idar Hausa bazazzagi ba gwari bane, ba Kano ba gwari bane, duk cikin su kowa menene Bahaushe ne. Mun fahimci wannan da kyau. Me wannan magana take nufi? Sahabbai da ka gansu dukkan su ba iri ɗaya bane fa. Yanzu Umar balarabe ne amma ba kabilar su ɗaya da manzon Allah ba irin larabcin su ɗaya da manzon Allah. Manzon Allah ba Quraishi ne gaba da baya, Umar ko ba Quraishi ne amma na kwari na Adawi, al-Adawi. Abu Huraira ko gaba ɗaya shi ba ɗan ƙasar Saudiya bane ma, shi mutumin ƙasar Yaman ne. Abu Huraira kamar Jabir ne mai kira'a, Jabir ba ɗan Saudiya bane, Jabir ɗan Yaman ne. To akwai kalmomin da balarabe na ƙasar Saudiya in ya faɗa na ƙasar Masar ba zai gane ba. Mun fahimci wannan da kyau? To yanzu in aka rubuta rubutu da Kananci aka ce bazazzagi ya karanta zai ba shi wahala fa. A ce matata ta haihu sau 5, bazazzagi sai dai ce matana. To ga ganin ga Allah yana jin gani ma bazazzagi ne. Mun bayyanci wannan da kyau. So da haka mu kiyaye, sai Allah ya saukar da Qur'ani da bi yadda suke larabci. Yanzu kun ga Abu Huraira shi ya ruwaito kira'awar shi, riwayar shi Abu Huraira ya ruwaito ta. Irin su in suka zo da larabci sai su ce maka ha'ula'il laulad, sai su alardu kulluha masjid. Su ba za su ce al'auladu, ba za su iya sa al sannan su sa alhamza ba ta faɗo a bakinsu. Kamar misali mutumin ƙasar Sokoto ne, ba zai iya cewa kafin ba, fa ta ne wahala, sai dai kahen ba zan fare kenan. Ba zan fare, ba sakwace zai ce kanda. Gashi na mawaƙi ya ce kanda mu san kowa kai mun ka sani Sardauna, kanda kafin kenan. To kaga kowa in aka ce yanzu ya ɗauki irin yaren shi ya sai Qur'ani ya fi mai sauƙi. To don haka Qur'ani kuka ji wannan bambancin duk gaskiya ne. Wata ran sayyidina Umar yana sallah sai ji wani yana karatu ba irin nashi ba. Da ya idar da sallah ya tsaya ya ce kaman taɗiya mutumin ya faɗi, ya ce sai na haƙura. Yana gama sallah sai na ci kwalashi. Ya ce malam lafiya? Ya ce ina lafiya, kana karatun Qur'ani ba daidai ba. Ita to ka sake ni mana? Ya ce ina. Ya kai shi gaban manzo Allah ya ce saka shi. Manzo Allah Umar ya sake shi. Ya ce ya manzo Allah yana karanta Qur'ani ba irin yadda ka koya min ba. Ya ce kai miji. Umar yayi, manzo Allah ya ce haka aka saukar. Kai bawan Allah yayi, manzo Allah ya ce haka aka saukar. Ya ce an saukar da Qur'ani da harafi 7. Harafi 7 din nan ba kira'a 7 ba, karatu iri 7. Cikin 7 din nan ne annabi ya ɗau ɗaya, shine ɗayan ne biyu ya kaso haka. Me ake nufi? yanzu in ka je Zaria, zage-zagen da ke Zaria kakab ba irin zazzaganci ɗaya suke ba, haka kanawan da ke Kano kakab ba irin kananci ɗaya suke ba. Wani bakanan bai iya faɗin sha, sai dai ce shayi, zan sha shayi. Allah, wani magana zai dai ce maka zan sha shayi. Ito amma dai me bakano ne ko kuwa ko bakano ne dai, ka gani? In ka zo ka samu wani bakanan ba zai iya cewa shehi ba, sai ce sheshi, sai ce sheshi ya ce ba zai iya cewa ba. To ka gani a Kanan ma haka, a ƙasar Sokoton ma haka, a Zazzau ɗin ma to sai ya zama a cikin larabci ɗaya sai kasu kashi-kashi. Don haka kun ji rahama alƙur'ani. Wannan kenan annabi ya gama karatun sura jama'a, ai karatun fatiha farilla ne a sallah. In annabi ya gama karatun fatiha yana cewa amin, to kalmar amin ana janta. Haka mai riwaya ya ce annabi yana janta kuma ya ɗaga muryar shi. Don haka aka zo sai a ce amin. Wasu sai suka ce za a ja ƙarshe ne banda farko, sai a ce amin
sai aka ce inda ƙira'a ce sai a bi ka'idar tajwidi saboda ainihin haka maddojin suke, amma wannan kalmar ce mai riwaya ya ce annabi yana janta, don haka aka ce sai ka jata. haka al-Imam an-Nawawi ya faɗi a cikin littafin shi Tahzibul Asma'i wal Lughat. don haka in ka zo sai a ce amin da ƙarfi kuma a jata, da liman da mamu haka za su faɗi a lokaci guda. manzo Allah ya ce in aka faɗa tana ɓata wa Yahudawa rai, saboda ƙarshen Fatiha ka ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, Allah kaka sa ni hanyar Yahudawa da Nasara. haka liman ya ce, sai mamu suka ce amin, aka ce wannan tana ɓata wa Yahudawa rai. jama'a ina fatan mun gane wannan. bayan an yi amin a sallah, ba wani shiru da ake yi wanda za a ce wai a yi shiru ma musu karanta Fatiha. wannan shiru din bai tabbata a hadisi ba. wannan bayani ya zo a cikin littafin silsilatul ahadith ad-da'ifa. idan ainihin liman ya wannan amin din, to sai kuma karatun sura a sallah. a takaice saboda yadda lokaci ya taho za mu ƙarasa a gurguje kamar haka. karatun ainihin sura a sallah, annabi yana duban yanayin jama'a, wani lokacin ya tsawaita, wani lokacin ya gajarta, wani lokacin ya taƙaita. amma wani lokacin annabi in ya zo masallaci da nufin zai tsawaita karatu, aka ce in ya ji kukan yaro, wata mata ta zo da ɗanta ɗaya tsandare da kuka, annabi sai ya yanke sallah sai ya taƙaita karatun saboda tausaya wa uwar da yake, saboda uwa in ɗanta na kuka ba yadda za ta yi da shi, akwai jin zafi gare ta. to daga wannan ne sai annabi wani lokacin ya taho da nufin zai dogon karatu sai ya taƙaita. abu na ɗaya kenan. wani lokacin tari yakan sa ya taƙaita karatun sallah. ya fara karatu sai tari ya zo sai ya taƙaita. wani lokacin annabi yakan taƙaita karatun sallah saboda kasuru. in sallah kasuru ce annabi yana, an yi tafiya an ce an rage sallah daga raka'a 4 ta zama 2, to karatun ma sai annabi ya taƙaita shi. sannan annabi yawa limamai wasiya, ya ce duk sanda ka zo za ka yi limanci ka rinka tunanin a bayanka akwai tsoho, akwai wani mai bukata, wani ya zo zai wuce ne sai ga ana sallah sai dan tsaya, to kaka ja sallah da yawa. wani kuma rago ne, wani yana da saurayi ne amma rago ne, da an daɗe a tsaye sai yana jin yunwa ko yana jin jiri ko yana jin fitsari ko makamancin haka. da sai annabi ya ce limamai sai su ainihin dubi yanayin jama'a. don haka mu kiyaye wannan jama'a. idan annabi ya gama karatun sura sai ya ɗan yi shiru gwargwadon yadda numfashin shi zai natsu, sannan sai ya ainihin ɗaga ainihin hannun shi, sai ya ainihin yi daidai da kafaɗu ko kuma daidai da kunnuwa, sannan sai ya ruku. wato misali a ce ya gama qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. to yanzu me ya rage? sai ruku'u ko? dama hannun shi yana kirji, to sai sake daga hannun shi daidai da kafada haka ko kuma haka, sannan sai ruku'u. to a wajen ruku'u yatsunka ana son ka baza su ne akan gwiwarka kamar za ka yi dakuwa, haka ake yi. mu duba da kyau, ba a ainihin yin haka ake yi. jama'a sun gane wannan da kyau? haka ake yi, sai a baza su. in ka baza su din nan ana neman ainihin idanuwanka, dama tun da ka kabbarta sallah ana son idan ka yi rinka kallon daidai inda za ka yi sujuda. mu kiyaye wannan jama'a. to ko da ka zo ka yi ainihin ruku'u haka, har yanzu ana nan ana son idan ka yi ci gaba da kallon inda kake ainihin inda za ka yi sujuda. yatsunka kuma kar ka manta ka ji abin da aka ce, ina fatan mun gane. sannan har wa yau aka ce maka bayanka ana so ya miƙe tare da kanka, karka sunkuyar da kanka haka ka yi doron mage, ka kai haka, mun gane. kar kuma ka ballake kanka haka a ruku'u haka, a'a, so ake bayan ka yi flat haka, ka tafi tare da kanka da ainihin bayanka. sannan hannayenka nan su bubbuɗe, kar ka yi haka, a hannayenka su buɗe.
don haka kar mutane su zo yin ainihin ruku'u mutum ya haka kamar yana jin sanyi, a'a haka za ka bubbuɗe hannayenka bayanka kuma ya miƙe. Aka ce kamar a kawo wani baho ko wata ƙwallo ball haka a aje a bayanka ta tsaya saboda yadda ka miƙe bayanka. A cikin ruku'u din nan an samu annabi yana zikiri, yana cewa subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, yana faɗi so uku ko kuma fiye da uku. don haka jama'a su kiyaye. Akwai kuma wasu zikirorin daban za ka iya yi, ina fatan mun gane wannan. Bayan wannan sai kuma annabi ya ɗago daga ruku'u ya ce sami Allahu liman hamida. Ita sami Allahu liman hamida ana faɗinta ne sanda ake ɗagowa, haka sami Allahu liman hamida, ba wai za ka faɗe ta ba ne sami Allahu liman hamida haka, a'a kana ɗagowa kana faɗatta haka sami Allahu liman hamida. Mun gane wannan da kyau. Idan ka tsaya daidai sai kuma ka ce rabbana walakal hamdu ko Allahumma rabbana walakal hamdu ko rabbana lakal hamdu ko Allahumma rabbana lakal hamdu, duk wanda ka faɗa daidai ne. Kuma jama'a su kiyaye, da liman da mamu da mai sallah shi kadai da namiji da mace haka za su haɗa waɗannan biyun duka su faɗa. Sanda za ka ɗago sai ka ce sami Allahu liman hamida kai liman, sai kuma ka ce rabbana wa lakal hamdu. Mamu ma sanda zai ɗago sai ce sami Allahu liman hamida, sanda ya daidaitu sai ce rabbana wa lakal hamdu. Wannan shine abin da ainihin tattarawa sunna ta hadisin annabi sallallahu alaihi wasallama suka tabbatar. Mun gane wannan da kyau. In ka gama daidaituwa ka ce rabbana wa lakal hamdu din nan, to akwai abu guda ɗaya, shine yayin da kake ɗago wannan ana so za ka ɗago tare da hannunka haka. Mun gane? In kana ɗagowa sami Allahu liman hamida, mun gane wannan? Allahumma rabbana wa lakal hamdu. To akwai addu'a da ake mil as-samawati wa mil al-ard wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd ahla as-sana'i wal majd haqqu ma qala al-'abd wa kulluna laka 'abd Allahumma la mani'a lima a'tayt wa la mu'tiya lima mana'at wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Wannan addu'a mai yiwa za ga ta yi tsawo da yawa, haka manzo Allah yake. Sai ka samu liman ko wani malami sai kwafe maka. In yace sami Allahu liman hamida, ma'anarta Allah ya wanda yake gode mishi. A ɗazu a farkon sallah ba ka ce alhamdulillah ba? To yanzu da ka ɗago shi ne ka ce sami Allahu liman hamida. Haƙiƙa Allah ya ji wanda ya gode mishi, ya ji ka kenan. Sai kuma ka ce rabbana wa lakal hamdu ko Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Ya Allah ubangijin mu godiya gare ka take. Sai ka sake ɗaga hannu. Kun san ma'ana ɗaga hannun nan? Malaman fiqh suka ce ɗaga hannun nan kamar soja ne da yake wa ogan shi saranda yake sara mishi. Wato kai in kai haka, in soja haka yake yi, to kai haka kai wa Allah, kai biyu duka ka fara wa Allah. Da kai da soja waye fi? Kai ka fi kenan, tunda shi haka yi wa ogan shi, kai ko da ka tashi haka kai wa naka. Dan haka aka ce duk mutumin da ya daga hannu haka a sallah, duk daga hannu ɗaya sai an rubuta ma lada 10. 10 din nan sai an ninka shi so 70, 70 din nan sai an ninka shi kuma ba iyaka. In kai daga hannu a farkon sallah sai a sa 10 nan sai a ce times 70, sannan sai kuma Allah ya ƙara maka abin da ya so. Ina fatan mun gane. In ka sake tafiya ruku'u ka ɗaga haka, in ka sake ɗagowa daga ruku'u haka, duk inda ka ɗaga hannu a sallah sai an rubuta maka. Haka al-Imam Ali ibn Abdullah ibn al-Madini malamin Bukhari ya faɗi, kamar yadda Bukhari ya rawaito a cikin Juz'u Raf'il Yadayn. Jama'a mun gane wannan da kyau. Sannan idan ka ainihin faɗi wannan zikiri, to sai sujuda. Ta iya yiwuwa ka ce me ma'anar wannan zikirin? Aka ce ai da ka dago ka ce sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu, sai ka ce mil as-samawati wa mil al-ardi. Godiyar da kake wa Allah sai ka ce ya Allah godiyar da nake maka wadda za ta cika sama da ƙasa. Wa mil ma ita min shay'in ba'd, godiyar da za ta cika tsakanin sama da ƙasa bayan ainihin wato ta cika sama ta cika ƙasa, ta cika kuma ma tsakanin sama da ƙasa, ta cika kuma ma ko menene bayan haka. Ahlas sana'i wal majdi, Allah kai ka dace a yabe ka, kai ka dace a girmama ka. Mun fahimci wannan da kyau? Ahlas sana'i wal majdi, Allah kai ne ka dace a girmama ka, kai ka dace a yabe ka. Ina fatan mun gane wannan.
hamdan kafiran tayyiban mubarakan fi hamdan kafiran tayyiban mubarakan Allahumma sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد Allah kai ka dace da duk abin da bawa ya ce game da kai na yabo ka dace da shi a haƙƙu ma qala al-abd ahla sana'i wal majdi a haƙƙu ma qala al-abd Allah duk irin yabon da bawa ya maka ka dace da shi mun fahimci wannan da kyau ko mu kiyaye wannan addu'a akwai zikiri mai girma a cikinta dubi abin da kake cewa mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd ahla as-sana'i wal majdi haqqu ma qala al-abd wa kulluna laka abd ya Allah duk mu bayinka ne wa kulluna laka abd dukkan mu bayinka ne ya Allah to abin da ake so waɗannan kalmomin in kana faɗan su zuciyarka ta rinka tunawa ka rinka gane ma'ana abin da kake cewa in baka samu dama iya wannan ba in ka dago daga ruku'u kai sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu sai ka ce hamdan kaseeran tayyiban mubarakan fihi godiya mai yawa da albarka ta tabbata ga Allah yayin kai haka wani mutum da ya haka manzon Allah ya ji sai da ya ce na ga mala'iku 30 da wani abu suna gudu su sauri su kai wa Allah saboda girman ladanta ina fata an gane wannan in kai haka sai me kuma sai sujuda to a nan ne wasu malamai suka ce yanzu tun da ka ɗago daga ruku'u suka ce sai ka saki hannunka wasu malamai suka ce a'a in ka so zaka iya mai da hannunka kirji wasu malamai suka ce duk ma dai wanda kai a wannan wurin babu matsala amma mu mun fi ganin dacewar mutum ya mayar da ainihin hannun shi kirji wannan shine ainihin abin da Allamatul Jazira bin Baz ya tabbatar a littafin shi da kuma ainihin As-Sindi a cikin littafin shi da ya musamman akan ainihin wannan matsala sai dai ita wannan matsala ta in an dago daga ruku'u a mai da hannu kirji ba matsala ce mai zafi ba ko da mutum ya dago daga ruku'u sai kaga ya saki hannun shi ba matsala ko kaga mutum ya dago daga ruku'u ya saki hannun shi ai ya runguma hannun shi daidai ne ba matsala insha Allah saboda haka mu kiyaye wannan to yanzu ya gama dagowa daga ruku'u sai sujuda to sujudan nan in zai tafi aka ce hawa yau ana so ya sake daga hannun shi haka daidai da ainihin abin nan kunnuwan shi ko daidai da kafadin shi sannan sai ya tafi sujuda in za a tafi ba a tafiya da gwiwa haka kamar yadda zaka ga wasu suna yi malamai suka ce hadisan da suka ce in za a tafi sujuda a tafi haka ba su tabbata ba abin da ya tabbata shine tafiya sujuda da hannu don haka in zaka tafi sujuda sai ka ainihin rinka tafiya sujudan nan da ainihin hannunka ma'ina me ake nufi kenan da wannan shine sai ka ainihin rinka tafiya haka da hannu ya fara ainihin sauka sannan ainihin sai kafarka sai ta ainihin sauka mu kiyaye hannunka haka sannan sai gwiwa ta sauka ina fata an gane wannan hannayenka da za su sauka a wajen sujuda ana so su sauka ne a mummike kamar yadda ka yi a ɗazu kakka baza su kamar ainihin kana yin dakuwa sannan ko a ƙasa ne musamman ranar juma'a ko masallaci ya cika kakka ji kyamar taɓa ƙasa ka je kana haka kamar kana sa hannu a kashi a'a ka sa su a ƙasa waye ya baka kuɗin da ka sa man shafawa ba Allah ba to sai kai mai sallah ya hana ka ai ka ba wani maneji ka saki jikinka ka bauta wa Allah kuma in ka mutu ina ba a saka ba da man shafa wanda komai za a manta a aje gefe guda a saka a ƙasa ba saboda haka ka shafa man shafawa ka shafa turare in ka zo sa hannun a ƙasa haka masallacin manzo Allah ma shi bai samu gatan waɗannan abubuwan ba manzo Allah har ya mutu a ƙasa yake ake sallah a masallacin shi ko tabarma ma bai sa ba shi ina fatan mun gane wannan saboda haka hannu ya kasance haka kar ka matse hannayenka haka za ka ɗan ware hannayen saboda ka samu wurin inda za ka ɗora kanka wajen sujuda ko dai ka ɗora kanka a tsakanin hannayenka haka jama'a an gani haka a tsakanin hannayenka ga hannayenka sai zama kanka na tsakiya
ko kuma hannayenka su ɗan jawo baya kaɗan, hannayenka na daidai kafaɗinka, sannan sai ka aje kanka haka wajen sujuda. Sannan abu na gaba, ka buɗe hannayenka, kakka matse su haka. Aka ce sai dai a cikin taron jama'a ne, wurin kuma kakka matsa jama'a, ka babbanke jama'a duk kai haka. A kakai haka. Sai ka ainihin sa hannayenka yadda ba za ka takura jama'a ba. Amma kana sallah ya zan akwai yalwata ko kuma kai kaɗai ne, to nan sai kai haka, sai ka buɗe hannayenka haka, ka buɗa su. An gane? Ka buɗa haka, ka buɗa su. Abu na farko kenan. Abu na biyu, gwiwoyinka ka tabbatar sun sauka ƙasa, hancinka da goshinka ya taɓa ƙasa. Malaman fikin suka ce idan hancinka ka zo sujuda an bai taɓa ƙasa ba, baka da sallah. Kakkarin wayo, ba a yi wa Allah wayo. Wai kai saboda kana ganin cewa ai wannan hanci na mai kyau saboda Allah, a'a goshinka bai hafa hancinka kyau ba. Kawai ba wani abu, kawai kwanta ka gaida Allah sosai. Mun gane wannan da kyau jama'a. Sannan kafarka, yatsun kafarka ga yadda ake so su kasance shine su fuskanci alƙibla. Kakka sa su haka kana wasa da su, ka san wani sai da yana haka. Ba haka ake, a so ake yatsun kafarka ainihin ka sa su ainihin durmusa a ƙasa haka. An gane haka. Haka ake lankwasar da su ma su kalli alƙibla. To sai ka kawo su sai ka haɗe su haka, kakka wara haka. Aisha ta ce manzo Allah yake haka. Kun ga haka ko? Sai a haɗa diga-digai haka, to sai mutum ya sujuda. Ina fatan kun gane haka, kun ga yadda na haɗe su ko? Ba haka ba fa, haka ake haɗawa, haka yatsu haka ake haɗa su. Haka Aisha ta ce manzo Allah yake sallallahu alaihi wasallam. Abu Umaydin ya ce kuma manzo Allah na kwantar da yatsun su kalli haka gabas alƙibla. Mun gane wannan? Sannan wannan kafa taka nan cinyarka ga yadda ake gane sujudar ka ta yi ko ba te ba, shine ana son cinyarka ta tsaya straight sama, kattayo baya, kattayi gaba, sai dai ta tsaya a tsakiya. Mun gane wannan? Na fata an gane. Idan kai haka, to sujudar ka za ta zan ka ainihin wato yi abin da ya kamata kenan. A ƙarƙashin haka sai sujudar ka ta waye gari ka yi ta a haka kenan. Kun ga a aikace yanzu ga yatsunka ka fuskantar da su, ga waɗannan na hannu duka ka sa su, ka haɗe nan, sai kawai sai kai haka. Ina fata an gane. Kun ga in kai haka ƙafarka ta kwanta ko? An lura da kyau jama'a? Ƙafarka ba ta kwanta baya ba? To kayi kuskure, ba daidai ba ne. Idan kai haka kun ga ƙafarka ta kwanto gaba, ba daidai ba ne. Aka ce khairul umuri awsatuha, moderation, daidaita kai a tsaka-tsaki haka. Kai ba kai haka ba, kai ba kai haka ba, sai zan ka ainihin yi sujudar ka haka. Jama'a an gane wannan? Kar ya zama bayanka kar kai doro haka, kar kuma kai haka, a'a tsaka-tsaki. Ina fatan jama'a an gane wannan. Wallahi yadda kuka ga haka sahabbai suke yawo suna koya mutane yadda manzo Allah yake sallah. Sai su ce ku zo nan jama'a, ba ai kun ga yanzu ba lokacin sallah bane, ba gashi karfe 10 na dare yanzu ba. Haka sahabbai suke, ba lokacin sallah ba, sai su je su tara mutane a masallaci, su ce ku zo mu koya muku sallah manzo Allah, duk da ba lokacin sallah bane. Saboda sallah in aka je ranar kiyama aka fara bincika kayan kan, aka ga sallah ta yi kyau, komai yayi kyau. Jama'a mun gane wannan da kyau. Saboda haka jama'a a kiyaye wannan. A cikin sujuda annabi ba shiru yake ba, yana addu'a. Wannan addu'a yakan ce subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, yakan yi so 3 ko fiye da 3, da kuma wasu addu'o'i daban, wannan na daga ciki. A cikin sujuda annabi ya ce babu laifi zaka iya yin roƙon Allah buƙatar da kake da ita, sai ka zaɓo wata cikin addu'o'in da annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar, ko kuma wata aya ce ta alqur'ani ko makamantan haka. Wannan shine abin da yafi. A ƙashin gaskiya wasu na cewa za a iya yin sujuda a yi addu'a
ko da Hausa, saboda wannan hadisi sun dubi zahirin shi, amma malamai suka ce abin da ya fi dacewa shine ka kalli irin addu'o'in da annabi ya karantar sai ka zaɓi wacce ce tafi daidai da matsalar ka sai ka shigar, dan annabi ya karantar da addu'o'i a cikin sujuda wajen guda 5 ko guda 7 ko fiye da haka. Jama'a mun gane wannan, shi yasa tun farko muka faɗa muku littattafan da muke gina wannan sallar, dan yanzu sallar muke nunawa a aikace ba sai an ce kaza duba kaza ba, kaza duba kaza. Ina fatan mun gane. Kuma alhamdulillah sifatu salati ta Muhammad Nasiruddin Al-Albani da kaifiyatu salati ta Bin Baz duk an fassara su da ainihin Hausa da Turanci. Akwai English translation na ainihin a Sheikh Usama, wani malami ne bature mutumin kasar Ingila, ɗaya daga cikin almajiran Albani ya fassara ta. Akwai kuma ainihin fassararta ta Hausa, Malam Ibrahim Tofa wani babban malami ne a Kano ya fassara ta. Akwai kuma talhis samari na ita talhisi na sifatul salati, akwai fassararta da Turanci, akwai da Hausa ta wani ainihin malami shi kuma a wanda yake karantawa a College of Education ta Kumbotso, shi ma duk ya fassara. Akwai kuma fassarar shi ta Hausa. Shi yasa duk sai mu nema sai a je a ta dudduba ana karantawa, kuma a iya larabci, dan abu da larabci ya fi daɗi jama'a. Ina fatan mun gane wannan. To idan kai wannan sujuda haka kamar yadda ka je ka gama zikirorin nan sai ka ɗago. Wajen ɗagowa daga sujuda wani lokacin annabi na ɗaga hannu, don haka ba laifi wani lokacin in kayi, saboda ba koyaushe yake yi ba. Shi yasa wasu sahabbai suka ce annabi baya yi, ba wai sun faɗi abin da suka sani ne, amma annabi yakan yi wani lokacin. Don haka in ka ɗago daga sujuda haka Allahu akbar sai kai haka. Wajen kabbara ɗagowa daga sujuda in ka so ka iya kabbara ka tun daga sujuda ka ce Allahu akbar, sannan sai ka ɗago sai kai zaman ka, ko kuma ka yi haka Allahu akbar sai ka zauna. Duk wanda kai ya tabbata. Mun gane wannan? Daga hannun nan in kai yayi daidai, in kuma baka daga ba anan babu komai. A tsakanin sujuda guda biyu annabi ba shiru yake ba, yana addu'a, saboda shi manzo Allah duk harkar shi addu'a ce, ibada ce, zikiri ce, istighfari ne. Wani lokacin sai rabbi ghafirli rabbi ghafirli rabbi ghafirli rabbi ghafirli ghafirli, ko Allahumma ghafirli Allahumma ghafirli, ko Allahumma ghafirli warhamni wajbirni warzuqni wa'afini. Allah ka gafarta min, ka ji kaina, ka bani arziki, ka yafe min laifuffuka na, duk asarar da ne Allah ka mayar min. Irin addu'o'in manzo Allah kaɗan daga ciki fa kenan, in ko karanta littafin can za ku ga addu'o'i iri-iri. Ina fatan mun gane. Sannan sai annabi ya sake ɗaga hannun wani lokacin, sai kuma ya sake yin sujuda kamar yadda ka ji mun yi ɗazu. Don annabi ya wannan ya gama sallah kenan, ya gama raka'a farko kenan, sai ɗagowa zuwa raka'a ta biyu. Don annabi ya tashi ɗagowa zuwa raka'a ta biyu, a ƙashin gaskiya baya miƙewa tsaye kai tsaye. Ya kamata jama'a su gane wannan. Hadisan da suka zo cewa annabi yana tasowa daga sujuda haka, waɗannan hadisai ba su inganta ba, malamai suka bayyana cewa ba su da asali. Kun san matsala ta faru a addinin musulunci, shi yasa malamai suka tsaya suka tsara ilimi na hadisi wanda da shi ne suke iya gane kaza daidai ne kaza ba daidai ba ne. Sai kaga ka rike abu shekara 30 sai malamai suke ba daidai ba ne saboda kaza saboda kaza. Shi hadisin da yake cewa wai annabi na tasowa haka kai tsaye, wannan hadisi ainihin hadisi ne munkari, wato hadisi ne wanda yake wani makaryaci ne ya ruwaito shi mai suna al-Khasib ibn al-Jahdar. Imamu Ahmadu dan Hanbali yace makaryaci ne, Yahya ibn Ma'in yace makaryaci ne, al-Imamu Daraqutni yace makaryaci ne, Imamu Nasa'i yace mutumin banza ne. Kun ji irin kalmomin da malamai suka faɗi akan shi, don haka suka ce ba za a karɓi maganar shi ba. Don haka sai aka samu mutanen kirki sun ruwaito cikin Bukhari da Muslim cewa annabi ya ɗago daga sujuda ta biyu sai ya koma ya zauna haka. Wannan ainihin zama haka manzon Allah yake, sahabbai guda 15 suka ruwaito haka daga manzon Allah. Mutum 15 suka ruwaito cewa manzon Allah yana yi kuma ya bada umarni a yi. Wannan zama ne su malaman fiqh suke kiran shi jilisatul istiraha. Wannan suna a ƙashin gaskiya ba wai su sahabbai ne da malaman da suka sa mishi ba. To wasu suna amfani da an ce zaman hutu sai mutum ya ce to ai ni ban gaji ba. A'a, wannan wato wani dan dabara ne irin na malamai suka dan sa mai sunan haka.
ba lallai ya zama wannan sunan shi ba, shi dai manzon Allah yana yi. Wasu suka yi dabara suka ce wai sai da manzon Allah ya tsufa yake, aka ce a dama haka manzon Allah yake sallah. Haka Abu Humaydin ya ce tun da manzon Allah yake dama haka manzon Allah yake sallah. Sahabbai wajen 10 suka ce kayi gaskiya. Ina fatan mun gane. Manzon Allah ya koyar da salatu tasbihi. A cikin salatu tasbihi zan zo da ita, zan rufe mana wannan darasi yau insha Allah. A cikin salatu tasbihi manzon Allah ya koyar da irin wannan zama. To wannan zama sunna ce mustahabbiya, maza da mata, yara da manya a rinka rayawa. Sai dai ina ana dan samun matsala in yau aka karantar da abu za ga mewa baka dan saba, liman ya taso ya zauna, lokacin kai sai ka taso ka dan ainihin yi haka, aka ce duk ba komai, sai ka dawo sai ka dan zauna din. In ka zauna din sai ka kuri sai ka tashi. To a kaddara sai ka je kana bin limamin da shi baya yi, aka ce ba ko zaka bi shi sallah, mustahabbi ne, ƙarin lada ne. Kamar mutum ne ya sa taguwa da wando da komai da komai, ya shafa man shafawa, in bai sa turare ba in yi sai ɗan sanda ya ce koma gida? A ɗan sanda ba zai ce ka koma gida don baka sa turare ba ko? To ashe kyautatawa ne, amma an ka sa turare fa kai kanka zaka ji ka fito ka tafiya. To haka aka ce jilatul isha sunna ce. In liman bai ba kai in ka ɗago sai ka zauna, sannan sai ka yunkura sai ka tashi. Ta iya yiwuwa kai sai ka ga wani limamin yayi, sai ka ga wani munshi kuma in ya taso sai ya miƙe. Aka ce duk babu ko, amma abin da aka so manzon Allah yayi umarni da ai koyi da shi. Abin da ake so shi kowa yi. Ina fatan jama'a sun gane, kowa yayi. To da haka jama'a mu rinka raya wannan, Allah zai ba mu ladan mun yi, mun koya wa 'ya'yanmu, mun koya wa matanmu. Dan da ai ce mu yi sallah, mu umarci matanmu da 'ya'yanmu yana nufin irin sallar manzon Allah. Kuma sahabbai suka ce haka suka ga manzon Allah yana sallah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi kira jilsat istiraha. Wajen tashi kuma an ce annabi yana tashi da hannun shi, annabi baya tashi da gwiwa. Ba wai haka annabi yake tashi ba haka, a'a. Zaka ga wasu in suka ga ta in za su tashi sai ka ga sun tashi haka, a'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tashi da hannun wani zai tashi yana tashi shi a tura ne, haka a dunkule, haka ainihin sahabu da ruwaito cewa ba Allah sallallahu alaihi wasallama yake haka a hankali ake yin abubuwa. To wani lokaci abin in ka ɗauke shi da zafi ne sai ka kasa yi, tashi kan ƙasa haka to yake ka naushe saboda Allah saboda yake ka abin da wuya, to naushin ka yi ai rama ce. Mun fahimci wannan, a hankali ake yin abin haka. To amma wani malam sai ka ga sai yayi wani kutufu haka, sai ce kai malam ai abu da to ai ba haka la yake ka ba, wannan kaga ƙara bi a cikin karatu haka zaka kana zaune kama tahiya ka ga mutum jilsat isra sai ka ainihin haka a hankali sai ka tashi. Kenan haka ake yin sallah, a tsanaki ake ibaci, kana gaban ne wani kaza zaka da gaba. Wannan sunna ke. In mutane sun gane wannan bayanan to an gama farko kenan asla. Raka'a ta biyu ma haka za ka yi. Bambanci kawai shi ne wajen zan sallah. Yanzu abin da ya rage zan santa mana kenan. Zan sallah iri 3 ne. Sallah tana da zama iri 3. Duk za mu siffanta wannan zama insha Allah. Akwai zaman da ake kira firash, akwai zaman da ake kira at-tawarruk, akwai zaman da ake kira al-iqa. Zaman ainihin da ake kira al-iftirash da al-iqa to shi ana yin shi a tsakanin sujuda guda biyu, masu kiyaye, a tsakanin sujuda guda biyu shi kamar haka. An kai sujudar farko